Lillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali, wanda da ikon sane da yarda sai kamu wannan rana mai daraja, wannan lokaci mai albarka. Muna godiya ga Allah ubangijin talukai. Za mu ci gaba da fitar da jadawali na 'yan takarkarin gwamnoni wanda muke yi. A yanzu haka za mu faɗa wasu jihohi kwara hudu. Na farko akwai Zamfara, na biyu akwai Sokoto, ta uku akwai Kebbi, ta hudu akwai Neja. In Allahu ya da idan kana bibiyan mu ko kana sauraron mu, za mu shiga wannan jihohi, za mu fitar da waɗanda muke gani su ne za su iya zama gwamnonin waɗannan jihohi. Da farko sai mu fara Zamfara State. A Zamfara State akwai 'yan takarkari wanda suka fito daga jam'iyyu mabambanta, sun kai mutum 4 zuwa 3. Amma wanda muke ganin zai iya jagoranta jihar Zamfara a wannan karan ana kiran shi da suna Dauda Lawal Dari. Wannan bawan Allah ya fito daga wata jam'iyya ana kiranta da suna PDP. Wannan bawan Allah ba dai muke yi ba, Allah shi ke, amma gaskiya yakan iya zama gwamnan jihar Zamfara da jahir Rasulullahi. Sai mu tsallaka zuwa Sokoto. A Sokoto akwai mutanen da suka fito a jam'iyyu mabambanta waɗanda za su iya kai kamar kimanin jam'iyya 3 zuwa 4 wanda suka fito suna neman takarar gwamnan jihar Sokoto. Ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi, amma wanda muke ganin cewa zai iya zama gwamnan jihar Sokoto ana kiran shi da suna Muhammad Aliyu, ya fito daga jam'iyyar APC. Wannan bawan Allah yana iya zama gwamnan jihar Sokoto. Ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi. Sai mu tsallaka zuwa Kebbi. A cikin Kebbi kankin kanshi akwai jam'iyyun da suka fito mabambanta wanda sun fito suna neman takarar gwamnan jihar Kebbi, akalla ba a kasar ba za su kai guda 3 zuwa 4 suna. Amma wanda muke ganin cewa zai iya zama gwamnan jihar Kebbi a wannan karo namu ana kiran shi da suna Aminu Bande. Wannan bawan Allah zai iya zama gwamnan jihar Kebbi a wannan karo. Ba muke yi ba, Allah shi ke yi, Allah shi yawan makansa sani. Sai mu tsallaka zuwa Neja. A Neja kankin kanshi akwai waɗanda suka fito suna neman takarar gwamnan jihar Neja, akalla ba a ƙasar ba za su kai mutum 3 zuwa 2. Amma wanda muke ganin cewa zai iya zama gwamnan jihar Neja ya fito daga wata jam'iyya ana kiranta da suna APC, ana kiran shi da suna Muhammad Umar Bango. Wannan bawan Allah zai iya zama gwamnan jihar Neja a 2023 bijahi Rasulullahi. Ba muke yi ba, Allah shi ke yi. Kaɗan daga ciki kenan waɗanda maka abin nan. Idan kuma kana sauraron mu, insha Allahu za mu ci gaba da yi daga nan guri din sai mun kewaye Najeriya baki ɗayanta bi iznillahi. Dukkanin jihohin da suke Najeriya mun ɗauki ƙuduri da alwashin cewa sai mun gama kewaya su. Nagode. Idan wannan shine karanka na farko wanda ka shigo YouTube channel ɗina, ka shiga ikon Allah sai kallo YouTube channel, zaka ga yadda muke aiwatar da wannan ayyuka namu. Nagode. Allah ubangiji ka zaunar da wannan ƙasa ta mu Najeriya lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Nagode.